بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم عن واجبات الصلاة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أكرتم نا الدروس المهمة لعامة الأمة ينزكم زام كرنتا زام يكرتوكم واجب أبو أبو نواجبي أتكن صلى جميع التكبيرات عند تكبيرة الإحرام تقدم معنا تكبيرة الإحرام ركن بقية التكبيرات واجبة. Na farko daga cikin wajibabu a cikin sallah shine duk kabbarori da ake yi na sallah wajibi ne in bar da kabbaran harama saboda shi mun ambata cewa a lokacin da muke magana akan rukunin sallah kabbara na harama rukuni ne na sallah amma sauran kabbarori su kuma wajibai ne qaul subhana rabbil azim marra wahida fi ruku' fadin subhana rabbil azim sau daya a cikin ruku'i sau ɗaya a cikin ruku'i wannan shi ma wajibi ne qaul sami allah liman hamida lil imam wal munfarid fadin sami allah liman hamida ga liman da kuma mai yin sallah shi ɗaya qaul rabbana wa lakal hamd lil jami' imam wa munfarid wa ma'mum fadin rabbana wa lakal hamd ga limami da mamu da kuma mai yin sallah shi ɗaya wannan shi ma wajibi ne a cikin sallah qaul subhana rabbil a'la fi sujud marra wahida wujuban fadin subhana rabbil a'la sau ɗaya a cikin sujjada shi ma wannan wajibi ne qaul baina sajdatayn rabbighfir li marra wahida wujuban fadin ya allah ka gafarta min ma'ana rabbighfir li sau daya a tsakanin sujjada da sujjada wannan shi ma wajibi ne at-tashahhud al-awwal yani qira'at at-tashahhud al-awwal wal julus lah karatun tahiyyan farko da kuma zama don yin tahiyyan farko wannan shi ma wajibi ne ba rukuni bane wallahu a'lam to wajibabun sallah sun kare allah shine mafi sani